Masu sauraro Assalamu alaikum, me kawo muku rahotanni ke maku fatan kun wuni lafiya. Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Najeriya. Mataimakin gwamnan Bauchi ya zabgawa ministan Tinubu mari? An samu bayanai. Majiyoyi sun bayyana cewa rikicin ya samo asali ne daga wata muhawara mai zafi da ta fara tsakanin gwamna Bala Muhammad da minista Tuggar. Sai dai lokacin da mataimakin gwamnan Auwal Jatau ya shiga cikin batun domin kare gwamnan, rigimar ta ƙara ƙamari, wanda hakan ya tilasta sauran fasinjojin cikin motar su shiga tsakani don hana rikicin ya kai inda ba a so. Ba a ga maciji tsakanin ministan Tinubu da gwamnan Bauchi. Idan za ka iya tunawa dai dangantaka ta yi tsami tsakanin gwamna Bala Muhammad da ministan harkokin waje. Dangantakar ta yi tsami ne bayan tsauraran kalaman da gwamnan ya yi kan manufofin shugaba Bola Tinubu, musamman ƙudurin gyaran haraji, wanda ya ce zai ƙara jefa yankin Arewa cikin talauci. Yusuf Tuggar ya mayar da martani yana kare dokar gyaran haraji, yana mai cewa an tsara ta ne da adalci ba tare da nuna wariya ga wani yanki na ƙasar ba.